Wato Buhari ya karbi kasa a rushe. Kai ka manta cewa Sunusi Lamido Sunusi lokacin yana gwamna babban bankin Najeriya ya ce idan ya bar gwamna akwai jiha 21 ba sa iya biyan albashi. Yanzu wato da ke sun samu hanyar da ake ba su albashin ta hanyar bill out da Buhari yake badawa, ashe yanzu shine zama abun zagi. Kar ka manta fa a mai sunan shi gwamna babban bankin Najeriya, waye sunan shi ne, ni har na sunan shi ya kwanta mun. Lokacin fa da Buhari ya zama shugaban kasa yana shiga ofis fa da ya zo CBN ya tambaya ta yayi fa ba kuɗi a kasa, kuɗi ya kare. A ina kuɗi ya kare? A campaign din su Jonathan ya kare. Ana neman a sayi manya, kuma an bannatar da kuɗi an ba 'yan daba da za a dagula kasar ta dare su raba Najeriya, ka gane? Amma wai yanzu dan Najeriya shine wai har yana sallar juma'a a Kano cikin kwanciyar hankali, zai je jami'a, zai je college, zai je, ka duba fa malam, aka kashe sarkin Gwaza, sarkin Yanka, aka kashe kanin gwamnan Maiduguri, aka kashe wane ne manyan mutane malam, kashe su ya zama kayan banza. Aka dinga bin manyan arewan nan su Sheikh Dahir Bauchi an so kashe su, Buharin su wani aka yi niyyar kashe, aka sa masa bam a Kaduna. Manyan mu malam ake bi ɗaya bayan ɗaya ake kashewa dan a rugurguza manyan a kashe mu. Wai yanzu mutumin da ya zo ya samu ƙasa tun daga yatsa ta kafa har iya wuya a karye, wai shine yanzu ake masa lai faɗan wai ya aka yi take tafiya a karkace. Kai da ka samu har ta iya ta tsaya da kafa ta. To amma da ke mutane jahilci ya riga ya toshe musu ido malam. Kai malam, dan Najeriya ba Yahude ne kawai da bakar fata malam, baya taba gode ma Allah. Shi in azaba ta zo ya sanya koma ga Allah, amma yana numfasawa. Wai ka duba, wai yanzu a saboda shinkafa yar waje wai ake wa Buhari kwakwatu, wai suna cin shinkafa mai tsada, wa inda da sallah ma baya kan yaje sallar juma'a sai ya bada wasiya a gidansa. Yara nawa aka sace a Chibok din nan, 'yan Boko Haram suka yi musu ciki. Yanzu yaron da aka haifa a wannan yanayin shi ne matsayinsa a Najeriya. Me matsayinsa a Najeriya malam? Kai ka sa tunaninka a kwakwalwarka ka duba ka gani. Kai malam, dan Najeriya fa baya godewa Allah fa. Wannan tsohon idan ba mu yabe shi ba za mu zage shi ba. Kuma duk wanda ya yabe Buhari ba yana da maslaha. Dan siyasa ne an hana shi sata, ko a wanda dan siyasa zai sato biliyoyi ya dan tsakura masa 10,000 20,000 ya ce fanan gidansa bayan sati babu, ko irinsa, ko kuma a'a irin wanda suke adawar addini. In ba haka ba to sai jahili wanda bai san inda hankalinsa ya ba, bai san menene ma'anar gina ƙasa ba. Rufe boda da ake kwakwatu, China da suka rufe boda shekara 40 aka yi China boda su a rufe, duk kamfanonin ƙasa da suka tashi. Wai ka duba kayan banza, batir daga waje ake kawo mana, batir, rediyo, kayan banza wanda ya kamata yaran mu a ce suna yin shi. To yanzu gashi nan kamfaninnuka manya-manya suke zuwa Najeriya, za su kafa tushe, kamfanin yin shadda, kamfanin yin taki, kamfanin noman shinkafa, kamfanin kiwon shanu wanda ke nono da madara, kamfanin wane. Saboda me? Saboda kamfaninnuka a kasashen su waje suke amma da Najeriya suka dogara. A kasashen waje suke amma da Najeriya suka dogara, saboda mu ne babbar kasuwa. Yanzu an hana a shigo da kayan nasu, kayan su na gwanjo. Suka ce to ya za su yi? Dole yanzu sai dai su yi kamfanin a kasar mutum da suna son riba. To yanzu kai kamfani a kasar mu waye zai ci haraji? Najeriya ce. Kasar a gurin wa za a saya a yi kamfani? A Najeriya za a saya. Wani talaka ne za su yi aiki a kamfanin? 'Yan Najeriya ne. A wani bankuna za a zuba kuɗin? Najeriya. Da wace kuɗin wace ƙasa zai aiki? Da naira. Kaga kenan ƙasar kuɗin ka zai daraja, amma jahilci ya dabaibaye ɗan Najeriya malam. Kawai shi so yake yanzu nan yanda ubangiji yake yin kumfa ya kunu, kawai shi haka yake so a masa. In ba haka ba kawai kai shege ne.